na subscribe kana ka danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Salamu alaikum. Alaikum salam. Yawa wani wuske. Okay. Nawa za baka? Okay. A san rayuwar ce yanzu aka mata ke dole ne yanzu. Gaskiya ne ai ka san da bariya ta yi yawa. Bariya ta yi yawa. Muna jin jiki ne sosai gaskiya. Ai ka san da wancan ba ciwa sai dai a ci biskit da yawa. Kuma hada samun alera? A to ai saboda sirri ko ai na ganin zai fi ko? Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Kai. Dan Audu bai tireda. Ka Hausa gari. Dan Audu bai tireda. Kwana da yawa baka zuwa kwana biyu na shawo kwana haka in na je wajen naku ai bana ganin ka. Kai ka san na dan yi wata tafiya ne kuma da na ji ba ma dai da ne ba na dawo. Okay. Ka san da lamarin lafiya la wallahi. Ya kowa da kowa can ne. Alhamdulillah wallahi lafiya la wallahi. Yanzu dai ba wannan ba. Okay. Akwai taliya ne? Akwai taliya. Ai dai baka bi na dai kwata kwata ko? Ya mun ware wancan. To shikenan yanzu ma ina son dan Allah ka taimaka min da kafin dai zan kama da anjiman Allah yadda. Anjima. In Allah Ka yadda. tabbata ka san fa inda kasuwancin sai a hankali. Ba ka wannan lokaci insha Allah zan Ai baka. ka san abun saboda ka san wasu yesu zo su karba kuma su gida. Dan Audu bai tireda. Kai mutumi na kenan. Ka dauke ni da dariya kai kana mun fara. Ha ba mutumi na ha ba ai muna tare. A to ai haka wasu haka suke yi. Hawa da Allah wallahi. hawa mutumi na. To shikenan nagode Shikenan, sai sai an an jima. Da ajiman da yaushe za ka to ka san To ka ganda dai zan dai kawo maka dai kowane lokaci ina ya nawa to nagode ya nawa. to sai da a garin ya kalau kwana da yawa wallahi na ba ganin ku ko wallahi ba hariya ce kai mutum na kuma kuna jin ba hariya ne ko ba gayu ne ba a to su yayin wani gayu ko ba gayu ne bari ka koma canjin kar ka tafi ka banne da kaya ai canjin nan ba ta ban baiwa ana ba hariya an ta ban bacin ne ai ka raguwa san to nagode hakan yanzu ta iya faruwa ta sai da anjima kai Ko kana wani mai tirera kwana kai biyu. shagon zaka shigo mun ya gari Lafiya lau. baka gani yaro wai kana nan ko unguwa kuka je Ina nan. ka ce ko kai ma kana cikin gida ka ba a ce kana cikin gida baka zagawa muna gaisa Ana dan dan jan hiran ma gwani da a kake jiya zuwa sa okay to an da lafiya To bara dai jawabin mu ta aike ni. okay a malaka dawo kyan uwa ba abun wasa bane malaka dawo Salamu alaikum. alaikum salam in gida ne kai Audu mai tireda lafiya kalau wallahi. kwana da yawa Wallahi alhamdulillah. Wallahi lafiya kalau na zo wajen ka cin arziki. Ce ma kamu. Ka san yau garin namu mun tashi da ruwa wallahi. Kuma ga yara. gaskiya dai Allah na zo kaman makaroni guda ɗaya. wani da Eh, to shi zaka bani kuɗin kenan nawa ne? 250 Haka ne. haka shi Da Allah ba ni za ka yi zuwa goben Allah kai mu zan kawo ma kuɗin ka. ka tabbata In Allah ya so yadda. ai ka san Dan Audu mai tireda kai kuna nan kuna ta ciniki. nan muna ta tuniki Ai mu kan mu da za mu dawo gidan nan. Ai da ya kake gani? kai dai gashi dai kawai kai dai je Dan Audu mai tireda. kai dai je ka kawai Hikinan Allah da zan kawo ma. Kar ka ji komai wallahi. zan rubuta ka a cikin yan bashi Kai dan Audu. to in ka tafi kawai ka rubuta ka kawai Hikinan kar ka ci komai. to Hikinan nagode. Yau kwa hikinan. dan kayan nan da muke ba wani abu bane da abun nan amma kowa da ya zo ya dauki bashi kawai burin sa wannan ba adalci bane wallahi wallahi Allah sai da yaran nan ma zai zo bayan tura shi kira su su ba mun sai ya karbi na karbi kuɗi na wallahi abada Allah mutane ba adalci a tattare da su ka karba abada Allah duka jarin guda nawa yake mutane amma gaba ɗaya Awa ne. alaikum salam Ya lafiya. Allah ya gari Ya kasuwa. Allah wallahi Kwana biyu. ba ka shigowa muna gaisa Ya kai. Allah wallahi da Allah barin ake kamar Sha. da Allah ka zaga nan bayan layi da Sha. Allah za ka ga ko dan Hausa ko san kila da Allah dole da gani a ciki da Allah ka ce da Allah ya zo ina neman shi Sha ba wala. yawa da Allah kai maza da Allah ci gaba an bar mu baya ina mafuta rewa Sai kira. Ah, A wani dan Audu mai tirera. Dan Audu mai tireda. Eh. To shikenan ba damuwa. mai trader kina wallahi gaba ɗaya rayuwar nan sai
kai bari na gaya ma kawai abubuwan fa sai dai addu'a yanzu harkan nan kana gani yadda ake fita ake ta fafutukan nema nemo abin da kuremure ya mu nan kawai dai ana yi ne dai saboda dai abun Allah wallahi sai dai addu'a abun a dinga yin addu'a sai dai addu'a wai a hakan ma ana addu'a ma ana dan samun tallabi amma ya kake gani kai ai wallahi banda addu'a wannan ne kasuwan ma ni fa muka fita za ga yan bashi gashi nan an yawa in baka bayar kai yan bashi ko mu nan ku gara can ma kasuwa ne da kunya mu nan a gida makocin ka ne zo da Allah yanzu na akwai wanda nake bi bashi har yanzu sai kana nan yawa ka kira kenan to ni zan shige hera an shi kenan da nan ka zo ma Adu ya ga ka tura min yaro a wallahi wallahi da ina ne da ni zan kawo ma kudin nan kuma kai abun haka kai ai haba ai ba haka muka da kai ba daga gobe wajen haba to shikenan ne yanzu da ku littafin bashi mu gani littafin bashi sun kira 250 kake bi na ko? gashi na ina maka 250 ina dan hausa nake gani dan hausa ne 200 kake bin sa 200 nake bin ma har yanzu shuru shi ma daga gida to kaga da zan ja ni dan hausa yadda 250 ni dan hausa 200 in ka hada lissafi nawa 450 a cikin 200 na da 50 ka dauko 200 ka biya dan hausa saura nawa saura 50 no banza kan 250 ko ga magana wani yaro ka aika mu zan ga ma ya ka kira ni zan ga ma ba haƙi na ce ba to haƙin ka akan 250 haƙi na ce ba zan ga ma ba ni dai nan ga ma haƙi na ce ba je ka ba malan ƙara zuwa ya gombe mun karɓi kayan sun tada mu da kai ba raga mun zaka naji ka ji mutum banza zai mu wai dan adu kai na ga za a ba 450 kuma ne ka ƙara man naira 50 ya aka yi haka to ai naira 50 ka ƙara man yanzu